Ka ji tsoron Allah ya Isan wanda ka zalunta. Akwai wani yaro mai suna Muhsin, yana cikin tafiya yana shan alawa, yana jin daɗinsa, sai kawai ya haɗu da Sadiq. Nan da nan sai fuskar Muhsin ta canza, ya kama bakin aljihunsa ya riƙe. Sadiq yana ganin haka sai ya ce, "Me ya aljihunka?" Cikin jin tsoro da rawar murya, Muhsin ya ce, "Alawa ta ce." Aiko Sadiq ya sa hannu cikin aljihun Muhsin, ya kwashe ragowar alawowin. Muhsin cikin kuka ya ce, "Dan Allah ka bani ko ɗaya ce." Sai Sadiq ya ce, "An ƙi a baka, duk abin da za ka yi ka je ka yi." Daga nan sai Muhsin ya kalli Sadiq ya ce, "Allah ya isa." Sannan ya sa gudu ya nufi gida. Sadiq ya juya kenan zai ci gaba da tafiya, sai ya ji ana kiransa daga saman bishiya. Sadiq, Sadiq. Ko da ya ɗaga kai, sai ya ga 'yar kurciya, sai ya ce, "Yar kurciya ya aka yi ne kike kira na?" Sai kurciya ta ce, Sadiq ina kallon duk abin da ya faru tsakaninka da yaron can Musi, kuma abin da kai baka kyauta ba. Shin baka ji abin da ya faɗa maka ba? Baka jin tsoron Allah ya Isan da ya maka? To ka saurara ka ji, in baka wani labarin wani jami'in tsaro. Akwai wani jami'in tsaro ma'aikacin gwamnati, wata rana ya taso daga aiki da yamma akan hanyarsa ta zuwa gida. Sai kuwa ya haɗu da wani mutum ɗauke da ƙaton kifi. Sai jami'in tsaron nan ya tsaida mutumin nan, sannan ya nemi ya bashi kifin da yake hannunsa. Sai mutumin nan ya buɗe baki ya ce, "Ka yi haƙuri, ba zan iya baka kifin nan ba, amma zan iya siyar maka bani kuɗin in sayi abinci in kai wa yara suna jira na a gida." Jami'in tsaron nan dai ya nuna shi fa ba maganar siyan kifi yake ba, kawai mutumin nan yake so ya ɗau kifi ya bashi. Sai mutumin nan ya ce, "Na sha wahala kafin in kama kifin nan, a yanzu kifayen duk sun ja baya, kuma gashi yara na can gida suna jin yunwa. Ina so ne in kai musu abincin da za su ci. Don Allah ka yi haƙuri, ba zan iya baka wannan kifin ba." Da jami'in tsaron nan ya ga lallai mutumin nan bashi da niyyar bashi kifin nan, sai kawai ya ɗaga hannu ya kifa masa mari, sannan ya rufe shi da duka har ya ƙwace kifin daga hannunsa. Ya yi tafiyarsa ya bar shi a nan. Ko da jami'in tsaron nan ya isa gida, ya ɗauko mazubi ya ajiye kifin, sai motsi yake. Kawai sai kifin nan ya wuntsila ya gantsara masa cizo a babban yatsa. Sai kuwa ya ji wani irin ciwo a ɗan yatsan nasa. Sai kawai ya ci gaba da harkokinsa. Ya yanka kifi ya gyara ya ci ya ƙoshi, amma fa ɗan yatsan sai zafi yake masa. Gashi dare yayi, dare na ƙara nisa, ciwo na ƙaruwa. Haka dai ya daddaure bai yi bacci ba gari ya waye. Washe gari da sassafe sai ya nufi asibiti. Ko da ya je asibitin ya shiga ɗakin likita, ya nuna masa ɗan yatsan. Likita yana gani sai ya ce, "Ai wannan ɗan yatsan ya ruɓe daga ciki domin jini baya gudana, don haka ya zama dole a yanke shi. Jinkirin yanke shi zai iya jawo sauran yatsun su kamu." Hankalin jami'in tsaron nan ya tashi, nan take ya ba da izini a yanke yatsan. Ba a ɗau dogon lokaci ba, aka yanke ɗan yatsan, sannan aka ba shi magunguna ya tafi gida. Ko da ya koma gida sai ya ji ciwo dai bai tafi ba. Haka ya yi ta jin zafin ciwo fiye da tunaninsa. Daidai ya yi, bacci ya gagare shi saboda ciwon ƙaruwa kawai yake yi a duk ɗan yatsun. Da ƙyar ya kai safiya, cikin gaggawa ya koma asibiti ya sanar da likita irin tsananin ciwon da yake sa. Bayan nazari, likita ya tabbatar da duka tafin hannun ya kamu da wannan ciwon, kuma babu yadda za a yi sai dai a yanke tafin hannun. Haka likita ya gabatar da wannan aiki. Aka yanke tafin hannunsa. Jami'in tsaron nan dai ya koma gida cikin raɗaɗin ciwo har dare. Wasa farin girki, sai ciwo ya ci gaba da tsananta fiye da kowane lokaci. Jami'in tsaron nan ya kasa zaune, ya kasa tsaye, ya rasa abin da ke masa daɗi.
ga tsananin ciwon da ba zai iya jurewa ba, kawai sai ya sa ihu yana neman mutane su taimake shi. Nan take maƙota suka taru aka shiga jajanta masa. Da gari ya waye sai ya koma asibiti. A nan sai likita ya ce, ai sai dai a yanke hannun gaba ɗaya. In ba haka ba ciwon zai shafi sauran sassan jikinsa. Akwai wani malamin masanin addini a unguwarsu wanda ya rako shi asibitin. Sai wannan malami ya ce masa, ni kuwa ka bani labarin abin da ya faru da kai har ka samu wannan ciwon. Sai jami'in tsaron ya kwashe labarin yadda ya yi wa masuncin ƙwacen kifi, da yadda kifin ya cije shi ya gaya wa malam. Malamin nan ya jinjina ya ce, da a ce tun lokacin da ɗan yatsan ya fara maka wannan ciwon ka je ka nemi mutumin nan gafara. Da ɗan yatsan kawai za a yanke, amma har yanzu kana da lokaci kafin a yanke hannunka gaba ɗaya. Ka je ka nemi mutumin nan duk inda yake, ka neme shi gafara. Jami'in tsaron nan ya shiga neman mutumin nan mai kifi. Da ƙyar ya samu aka kwatanta masa gidansa. Ko da ya je gidan sai aka shaida masa ai mutumin ya tashi ya bar garin gaba ɗaya. Ai kuwa bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya kama hanya zuwa garin sannan ya binciki inda ya koma. Allah kuwa ya taimake shi sai ya gan shi. Yana ganinsa ya faɗi ya kamo ƙafafuwansa yana kuka yana cewa, don girman Allah ka yafe min. Mai kifin nan ya dubi jami'in tsaron ya ce, malam ban gane ka ba, waye kai? Sai jami'in tsaron nan ya ce masa, ni ne wanda na ƙwace maka kifi. Daga nan ya kwashe labarin duk abin da ya faru da shi bayan rabuwarsu. Ya kuma nuna masa yadda aka yanke masa tafin hannu. Ko da mai kifin nan ya ga haka sai ya fashe da kuka ya ce, ya ɗan uwana, bayan na ganka a cikin wannan baƙin cikin da tsananin ciwo sai tausayi ya kama ni. Wallahi na yafe maka saboda Allah. Daga nan sai jami'in tsaron nan ya ce, ya ɗan uwa, don Allah ka gaya min ko ka yi min Allah ya isa lokacin da na dake ka na kuma ƙwace maka kifin. Sai mutumin nan ya ce, ƙwarai na maka Allah ya isa, na kuma yi mummunar addu'a na ce, Allah ni mai rauni ne, mai ƙarfi ya zalunce ni, ya ƙwace mini arzikina, ya madogarata, ka jefa wannan mutumin a cikin bala'i. Ya Allah ka nuna min ƙarfin ikonka. Cikin sanyin murya jami'in tsaron nan ya ce, lallai Allah ya nuna min ikonsa da isarsa, ina roƙon Allah ya yafe min kurakuraina. Cikin sanyin jiki Sadiq ya tambayi ‘yar kurciya, to ya hannun jami'in tsaron nan ya kasance? Ai tunda mai kifi ya yafe masa shikenan, Allah ya yaye masa wannan ciwo ya kuma kubuta daga yanke sauran hannun nasa. Kai dai Sadiq, ka ji tsoron addu'ar wanda ka zalunta kuma ka tuba ka daina. Kaga Allah ya isan da ya yi maka yana nufin shi mai rauni ne kuma babu isasshe sai Allah, don haka ya barwa wanda ya isa ya yi masa sakayya. Kaga kuwa baka san ta inda Allah zai kama ka ba. Sadiq cikin tashin hankali ya ce, wallahi ban san ta inda Allah zai kama ni ba. Ni dai na tsorata da wannan labari. Na tuba, na daina zaluntar mutane. Allah ya sa ma bai sha alawar ba. Yanzu zan je gidan su Musin in ba shi abin da na ƙwace masa, in kuma nemi gafararsa. Yauwa yaran kirki, Allah ya yi maka albarka ya kuma shirye ka. Ku mana sharing, ku danna mana subscribe da like domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.